Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Anthony Joshua bai sami yadda ya so ba. Ya fusata da Osek da ya doke shi a damben da suka yi. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin sauraron labarin. A wasan damben da aka yi a birnin Jidda da ke kasar Saudi Arabia, Alexander Usyk ya kuma doke Anthony Joshua. Joshua wanda dan asalin kasar Nigeria ne ya gagari karbe kambunsa daga hannun gwarzon WBA, IBF, WBO da kuma IBO. Yanzu an fara maganar Tyson Fury ya dawo buga da Alexander Usyk a ganin dan kasar Ukraine din ya gagari duniya. Kasar Saudiya, shahararren kuma gwarzon dan damben nan wato Anthony Joshua ya gagari karbe kambun duniya daga hannun Alexander Usyk. Rahotanni daga Sky Sports sun tabbatar da cewa Alexander Usyk ne ya kuma samun galaba akan mutumin Najeriya da aka haifa a kasar Burtaniya. Wannan damben da aka yi a ranar Asabar 20 ga watan Agusta 2022 ya yi zafi matuƙa domin sai da aka kai zagaye na 12 ana bugawa kafin a fitar da gwarzo a tsakaninsu. Ɗan damben na ƙasar Ukraine ya yi galaba bayan alƙali sun bashi nasara. Hukuncin da alƙali suka yi masa shine kamar haka: 113, 115, 116. Wannan ne karo na biyu a jere da Alexander Usyk ya doke Anthony Joshua mai shekara 32 a duniya. Kwanakin baya ya doke shi a garin London. Jaridar Maka ta rawaito cewa Anthony Joshua ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a damben fiye da yadda ta kaya a lokacin haɗuwarsa a baya. Har zuwa zagaye na tara, Anthony Joshua ne yake tunanin zai iya kai gaggaci ga abokin damben nasa, amma a ƙarshe Usyk ne ya samu kai ga nasara. Joshua ya yi ta ƙoƙarin gwabje Usyk da naushi a inda zai iya masa illa a jikinsa. Da aka isa zuwa zagaye na 10 sai tsohon gwarzon ya fara gajiya. Rahoton ya ce a zagaye na 3 na ƙarshe da suka rage, Usyk ya nuna wa kowa shi gwarzon duniya ne. Kafin a fara wannan wasan na dambe, Tyson Fury ya gargaɗi Anthony Joshua akan irin kuskuren da manyan 'yan wasan dambe ke yi a baya, irin su Deontay Wilder suka yi a wasansu na baya. To jama'a, duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci. Wannan tasha taku ce. Mun gode, sai wani lokacin.